inna lillahi wa inna ilaihi raji'un akwai dambe da biyu Sama'ila ta kuna ce dambe ya fito ga dambaran tobi la ilaha illallah wallahi ga dambaran an guda madan tsakanin autar guda bangaren kudu ba hagu yan sanda jamus ma ta masa autar guda la ilaha illallah jarikan leda da shigo gidan nan ba autar guda la ilaha illallah na waje ba shigo kana ba ka labari ba hagu yan sanda bangaren jamus arewa kowa sarki autar guda na jafaru kuya la ilaha illallah gana take autar guda na bele babu autar guda na bele shi ya ta tomi ta kare inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ba hago dan gudu guda ga kabo dan da zai ba hago ɗan sanda ga tambaya ce wallahi gana awaki kuna da kwado ba hago ɗan sanda autar guda la ilaha illallah to take ta wallahi da yi ta kare autar guda cikin da baki wallahi wani ka wuta la ilaha illallah ba dan bana ya ci kula ba ko auto kula ba bangaren kudu ba ba ya san da ke mu ba ta kasa cikin da baki wallahi wanda ka so ba shi a da wuri tura atama kuni nabi ni so la ba mu da ba ko da shi ba ma le ba ta ba a ta ba ya da hara ya ta hara ba ma bi kowa ba ya ce wallahi ba ni tsoro kowa da dambe kowa dambe ne wallahi kowa ya haɗu da dambe kada ka da dambe haka ya ta guda gane zuwa cikin da maki wallahi gane zuwa zare basuri a shawuwa sama ta abuwa ta babban ya ji a tsakanin baban yan sanda bangaren jamus autar guda ya nuna lokaci ya ce da kowa yana yi wallahi dambe kowa lokaci ne wallahi ka baban yan sanda la ilaha illallah lili ya kai ya za a yi la ilaha illallah a kashe bayan da wuri a kashe autar guda ce cikin da make wallahi cikin da make wani ka wuta ba zo ya sanda wani ka wuta wallahi cikin da make cikin da basuri a dawo ba da magana a cikin da dambe ana yin salau amma an busa tun da an busa sai a sa dodo na auda hannun ka ta baya wani ba ta gaban zamani na gode malawa yake biyo da gode haja lawai zani da ga biyo ya da na mai gida ana da jiwa na mai gida kawo tunga na zabira ta ban tausayi tunga
tunga